da sauran Rina 2 episode 10. A episode 9 mun tsaya a daidai inda ake cewa Buhaila tana da damar zaɓen mijin da take so, wanda take da ra'ayinsa a bisa gashin kanta. Don riƙon da aka yi mata na don Allah ne ba don ni Najib ba, ya sa kai ya fice. Daga wannan rana ya kauce wa ganin Buhaila, kamar yadda ita ma a cikin gidanta takura kanta. Ba ta son a gane halin da take ciki, ba ta son ta dinga ganin Najib, bala'in kunyarsa take ji. Idan mama ko mami suka tambaye ta matsalarta, takan ce ba ta jin daɗi ne, amma ta sha maganin ciwon kai. Mama ta yi su je asibiti, ta nuna mata ɓawon maganin da take sha, tana jin daɗin shansa, don haka ba sai sun je asibiti ba. Da ta ce Najib ne ya bata, dole ta yarda, tunda dai kowa ya san shi ɗin ƙwararren likita ne. Yau satin Najib bai da dawowa gida Najeriya, har yanzu yana fama da hayaniyar 'yan sanda da zuwa. Tun daga kan 'yan uwa da aminansa da abokan arziki, abin da ya yi masa yawa ga ayyukan da ke gabansa. A yau ɗin ne kuma Abdallah ya dawo daga Kwatano. Kayan da ake neman su daidaita sun iso. Abdallah ya rame sosai, ya yi duhu, ko abincin kirki baya iya ci, ya kasa furtawa kowa matsalarsa. Yau dai babban amininsa Habib ya takura masa da maganar ya gaya masa matsalarsa. Abdallah ya yi masa wani irin kallo ya ce, "Wai ni na gaya maka ina da wata matsala?" Habib ya dafa masa kafaɗa ya ce, "Ba kai ka gaya min ba, abokina. Ni ne na fahimci labarin zuciyarka a fuskarka, kamar yadda Hausawa kan ce labarin zuciya a tambayi fuska." Ya ce, to in banda abinka Habibu, me za ka iya amfana da shi a cikin labarin da zan baka na damuwata?" Ya ce, "Ba komai da ban amfana ba, zan taya ka da addu'a." Ya jima yana nazari ta yadda zai kamo sahun labarin, daga bisani ya zauna ya ce, "Habibu, ciwon so ba shi da daɗi a zuciya. Ina matuƙar son yarinyar da ɗan uwana Amini na ke mutuwar so. Duk kuwa da cewa na san na fi Najib son Buhaila, amma ya zamo dole in bar masa Buhaila, kasancewar ya fi ƙarfin komai a gare ni." Habib ya dafe ƙirji ya ce, "Buhaila kuka ƙwallafa wa zuciyarku so ku duka biyun?" Abdallah ya ce, "Habib, haka soyayya take, ba ruwanta." Ya girgiza kai ya ce, "To a cikin kuwa zai iya haƙuri ya barwa wani tsakanin kai da ka ɓoye a zuciyarka da shi Najib da ya bayyana?" Abdallah ya ce, "Habib, komai darajar abu, ko da rayuwata ne, idan Najib ya ce yana so, wajibi ne in bar masa. Najib ya sha gaban komai a gurina. Ina ganin Buhaila ta kasance rabon Najib. Shi ya sa bakina ya kasa furta mata kalmar soyayya, alhali ina gida tare da ita. Najib baya ƙasar ma, bai san halin da take ciki ba. A lokacin da zai tafi Malaysia, da a ce yana da wata manufa ta soyayyar aure a kanta, da zai bayyana min. A ranar da ya dawo tunaninsa ya sauya a kanta, wanda a wannan rana ce na dawo cike da burin in gabatar mata da soyayyata, sai ya riga ni." Habibu ya ce, "To a taƙaice ka bar masa ko?" Ya ce, "Na bar masa Habib, sai dai ina takaicin yarinyar da take marainiya kamar Buhaila ta faɗa gidan mutum kamar Najib. Domin Najib manemin mata ne, kuma in ya ga dama yana shan giya, duk da cewa bai ba wa giyar ƙarfi ba, ba ta dame shi ba. Yana shan ta ne a lokacin da nishaɗi ya yi nishaɗi. Kaga dole in ce Najib yana shan giya. Mata nawa sun zamo abincin Najib tun daga lokacin da ya je Malaysia. Abin da ban sani ba shine, wane irin so yake wa Buhaila. So ne na gaskiya irin wanda nake mata, ko kuma so ne na sha'awa?" Muna sauka a garin nan a airport, na dubi ƙwayar idanun Najib. Kallon da yake wa Buhaila ya yi matuƙar tayar min da hankali. Kallo ne da tsantsar fitina da sha'awa. Sai ya kasance Buhaila tana cikin matan da duk shaiɗancinsa bai isa ya ketawa alfarma ba. Ina nufin bai isa ya neme ta ba, har buƙatarsa da sha'awarsa ta biya, sai dai fa ta hanyar aure. A tunanina wannan shine dalilin da ya sa ya yi gaggawar bayyana mata soyayya ba tare da jinkiri ba, don yana ganin su ne iyayenta, suna da iko a kanta. Wannan shine abin da yake ɗaga min hankali. Ina matuƙar tausayawa Buhaila. Tana tare da maraicin iyaye, ba ta san ina iyayenta da danginta suke ba. Gara ni na san mahaifina, duk da ban ga gawarsa ba, an ce ya rasu. Ita kuwa fa, wani irin baƙin ciki ne zai dabaibaye rayuwarta.
yayin da ta faɗa gidan namiji irin Najib wanda bai son ta, yake sha'awarta kawai. Ina son in ceto Buhaila daga auren Najib ko ta halin ƙaƙa. Ni kam na haƙura da ita, don ba zai taɓa yiwuwa in cece ta daga auren Najib ba, ni kuma in aure ta. In na yi haka na yi abin da duniya za ta zage ni, ta yi Allah wadai da ni. Habibu ya ce, kai Abdallah, matuƙar ba kishin son da Najib yake wa Buhaila kake yi ba, to ka kyautata masa zato. Shin ka sani ko rashin samun macen da yake so ne ya sa Najib ke neman mata? Idan Najib ya auri matar da yake so yana samun yadda yake so a tare da ita, zai iya daina neman mata. Wannan abubuwan da ka faɗa ba hujja ba ce wadda za ka dogara da ita, ya zamo ka nisanta Najib da yarinyar da yake so. Ba ka da tabbacin cewa so na sha'awa Najib ke wa Buhaila, ko so na gaskiya, tunda baka shiga zuciyarsa ka ga ainihin abin da ke faruwa ba. Abdallah, yadda ka yi imanin Najib yana da alfarmar da za ka iya yin komai saboda shi, ka fidda tunanin komai a zuciyarka. Kada ma ka yarda wani mutum bayan ni ya san cewa kana son Buhaila, ballantana kyakkyawan zaman lafiyan da ake a gidan nan ya lalace. A hadisin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa imanin ɗayanku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da ya so wa kansa. Abdallah ya kwanta bisa filo, hawaye na zubo masa na ban kwana da Buhaila, yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Washe garin da aka yi haka, da safe suna zaune tare da Najib ɗin yana ba shi labarin yadda aikin ginin asibitinsa ke tafiya cike da nasara. Ya ce, wane suna za a sa wa asibitin ne? Ya yi murmushi. Najib ya ce, a sanya na mata mafiya daraja, sunan da nake so irin sunayen Nana Aisha da Nana Fatimatu. A ciki zan zaɓi ɗayan in sa masa, kuma insha Allahu idan na haifi ɗiya babba ɗaya zan raɗa mata, saboda soyayyata da sunayen. Abdallah ya yi dariya ya ce, Allahu Akbar. Dama ina son in tambaye ka, lokacin da za mu gabatarwa da Abba maganar Buhaila, kowane lokaci zai iya yi maka maganar aure. Najib ya ce, to wai kai ba za ka yi auren ba ne ake magana ta ni kaɗai? Abdallah ya ce, Abba ya lura ka fi ni zafin bukata ga auren ne, shi ya sa bai damu da ni ba, kai ya damu da taka maganar. Najib ya ce, Abdallah, jikina ne ya yi sanyi game da al'amarin Buhaila, gani nake kamar ba ta sona, shi ya sa na kasa furta wasu Abba, duk da cewa ina cikin matsananciyar fargaba ko da yaushe. Abba yana shaida min cewa in dinga shirye-shiryen aure zai iya kasancewa lokacin da za a yi walimar buɗe asibitinmu da murnar kammaluwar karatuna a haɗa da ɗaurin aure na idan iyayen 'yar da nake nema sun yarda. Abdallah ya ce, to ka gaya musu mana, bai zamo dole abin da kake gudu ya faru ba, bai zamo dole tunaninka ya kasance haka ne ba. Ni da kaina zan gaya mata a gabanka, dole ta faɗi mana abin da ke cikin zuciyarta. Najib ya ce, ba na son damuwar yarinyar ne, ina jin soyayyarta har cikin jijiyoyin jikina. Abdallah ya yi murmushi ƙarfin hali ya ce, kai fa namijin duniya ne, ta yaya za a yi ka bari son yarinya ƙarama kamar Buhaila zai sa zuciyarka ta karaya haka? Najib ya yi murmushi ya ce, bar soyayya al'amarinta yana da nisa. Zuciya in tana son abu ba ruwanta da waye. Ni kan matuƙar son Buhaila ita na sa a gabana. Mallakarta shine buri da buƙatar zuciyata. Ina fatan Allah ya sa ta zamo matata. Kalaman Najib suna matuƙar dukan zuciyar Abdallah da sa shi cikin mawuyacin hali na firgici da razani. Yarinyar da yake tsananin so, ita amininsa ke nuna zafin buƙatar soyayya a kanta. Ko Habib ke son Buhaila, dole ya bar masa, ballantana uwa uba Najib, mutumin da yake da matsayi mai girma a zuciyarsa. A bisa dole Abdallah ya tashi ya shige banɗaki don kar Najib ya gano halin da yake ciki.